sai da Zainabata ta shafe kimanin shekara 8 tana kuka da hawaye, duka dai akan bata samu haihuwa da wuri ba. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a channel ɗin tamu mai albarka mai suna Hausa Fox Studio. A wani ƙauye mai nisa akwai wata mata mai suna Zainabatu, ta shafe kimanin shekara 8 a gidan aure ba tare da samun koda ɓatan wata ba. Shekaru 8 ɗin nan tun sun kasance mata cikin kuka da kuma addu'a da tsoron Allah, amma babu amsa a idon mutane sakamakon kullum hantarar da ake yi ana ganin ta kasa haihuwa, kuma wasu suna cewa ai juya ce, sai dai ta ci katon tuwo a gida ta katon kashi ba tare da ba da sakamako mai kyau ba. Dangin mijinta kuwa suka maida wannan jarabawa a matsayin abu azaba gare ta, domin ko duk lokacin da aka je gidan biki ko kuma suna an dinga nuna ta da baki kenan, ana mata izgili ana ce mata mara haihuwa, ta cinye arzikinmu, ba ta da amfani a gidan aure, kullum sai dai ta ci abinci ta kushi, amma ko ɗaya ta kasa haihuwa tsawon kimanin shekaru. Haka dangi da 'yan uwan mijinta za su dinga mata wannan shagube da kalma ɗaya bayan ɗaya har ran ta ɓaci. Wannan dalilin ya sanya lokuta da yawa in an gayyace ta zuwa gidan biki ko taro ta kasa zuwa, saboda in ta je ranta ne zai ɓaci. Amma ko mutane sun gaza gane cewa ita haihuwa a hannun Allah take, shi yake badawa a san da ya so kuma ya hana a lokacin da ya so. Sau da yawa Zainabatu takan shiga ɗaki ta rufe ƙofa ta runguma cikinta da babu komai, tana kuka har da numfashinta yana ƙoƙarin yankewa. Idan dare ya yi sai ta shimfiɗa tabarma ta sunkuya, hawaye yana gangarowa daga idonta har yana zuwa kan gwiwoyinta, tana cewa ya Allah, ya Ubangijin rahama, ya Ubangijin sammai da ƙasai, ka bani koda jariri guda ɗaya ne. Amma tsawon lokaci tana addu'o'in nan, addu'arta bata bayyana ba. Bayan wasu tsawon shekaru tana rayuwa da mijinta, ko ɓatan wata bata taɓa samu ba, aiko mijinta sai ya rasu. Ranar jana'iza wasu mata suka ce mata a bayyane ba tare da sun ɓoye ba, ke ko haihuwa ma baki taɓa yi ba, to gashi nan kin zama ruwa, kuma duk dukiyar da mijin nan ya tara ba za ki iya samun komai a ciki ba, domin kuwa kasanki ɗan kaɗan ne, mu 'yan uwa mu ne za mu cinye. Matuƙar ta gama ta kaba zuwa za a lissafin gado kowa a bashi shi. A wannan lokaci zuciyar Zainabata ta mutu sosai tare da mijinta, domin kuwa ta kwammace dama a ce tare suka mutu da mijin, saboda tsananin izgilanci da kuma cin mutunci da cin fuska da dangin miji suke mata. Zainabata ta dawo gida ita kadai, babu kowa, babu mai kare ta, babu mai tausaya mata, babu mai rarrashinta akan halin da ta tsinci kanta. Bayan kimanin wata 3 da rasuwar mijinta sai jikinta ya fara canjawa. Ashe abin alkhairi ne ya same ta, ma'ana Zainabata ta samu juna biyu, amma ba irin na kowa ba. Lokacin haihuwa ya zo cikin dare wanda ya kasance mai cike da abin tsoro. Uwar gida na ihu saboda azaban naƙuda, yayin da ungozoma na kiran a zo a taimaka, domin kuwa ta ga yanayin naƙuda wadda bata saba gani ba. Mata suna kuka suna cewa ya Allah ka tsare, ya Allah ka raba Zainabata da wannan ɗa lafiya. Ashe ɗa fa ba guda ɗaya bane ba, domin kuwa karin farko ɗa guda ɗaya sai ya fito ya kuka, can bayan 'yan mintuna kaɗan sai wani ɗan ya ƙara fitowa, can ma kuma bayan mintuna kaɗan wani ɗan ya ƙara fitowa. Ashe yara ne guda 8 a cikin Zainabata. Yayin da ta gama haihuwan nan aka duba 'ya'ya aka wanke su, sai suka kasance ashe yara ne maza guda 4, mata su ma guda 4, kuma dukkaninsu lafiyayyu. Zainabata ta kalli wannan yaran dukansu sai ta fashe da kuka mai ƙona zuciya, tana mai cewa ya Allah, ni bai wakace mai rauni, amma kai mai iko ne, kuma kai ne kake yanda ka so a lokacin da ka so. Ya Allah, wannan ɗaya da ka bani na gode maka, na gode da irin kyautar da kai min, domin ko wannan kyauta ce mai matuƙar muhimmanci da fa'ida a gare ni. Ta ce wadda na ɗauki tsawon shekaru ina addu'a ka bani, ga shi ka bani ita a dunkule ta 'ya'ya a guda 8. Na gode maka Rabbul Izzati.
ina fatan Allah ka bani ikon kula da wannan 'ya'ya, ka bani ikon bani dama da zan ba su abincin da za su ci. Allah ka ban iko ka sa su a makaranta su ilimin zamani da na addini. Ya ubangijin rahama, ya ubangijin sammai da ƙasai, ka duba halin da nake a ciki a matsayina na talaka, wannan kuma 'ya'ya sun kasance marayu. A kwana a tashi yara suka ɗan fara yin wayo, sai ɗaya daga cikinsu su yaran sai ya tumbuɗi, ma'ana sai ya yi amai. Aman ba wai normal amai bane ba, domin ko wasu abubuwa ne suka faɗo ƙasa sai aka ɗan ji sun ɗan yi ƙara. Bayan an bincika kawai sai aka ga ashe zinare ne. Haka yaro na biyu shi ma da ya tumbuɗi sai aka ga zinare. Na uku ma ashe dukkaninsu idan suka tashi yin amai daga bakinsu to zinare ne ke fitowa. Duk lokacin da yara suka tashi yin aman ko kuma yin tumbuɗi, zinare ne tsantsa za ka ga yana fitowa daga cikin bakinsu. Allah gwanin hikima, lillahi wahidul qahhar. Mutanen da suka rena ta a baya suka tsaya suna kuka, dangin mijinta waɗanda suka dinga zaginta a baya akan ta kasa haihuwa, wai ita juya ce tana cinye tuwo ba ta haihuwa, suka dawo suka durƙusa suna neman gafara, ganin cewa yanzu arziki ya same ta, 'ya'yanta in sun yi amai suna yin aman zinare ne. Nan kuwa Zainabata ta zama hamshakiyar mai kuɗi, domin ku manyan kamfaninnika da ƙasashen turawa zuwa suke suna yin bukin na cewa idan 'ya'yanta sun yi aman zinare za su siya, domin kuwa an gwada zinaren da 'ya'yanta suke amai a kasuwannin duniya, an gano cewa masu daraja ne, masu kyau ne. Zainabata ta dinga taimaka 'yan uwanta da abokanta na arziki, amma fa ɓangaren dangin miji sai dai su ji asalinsa, domin kuwa sai da ta yi rantsuwa ta ce, na rantse da Allah hawayen da na zubar ba za su taɓa tafiya a banza ba, tunda kun tsangwame ni, kun ha'ince ni, kun tozarta ni a cikin mutane a lokacin da ake yin bukukuwa daban-daban. To ya za a yi yau bayan Allah ya min baiwa ku zo ku ce kuna so ku ci amfanin wannan baiwar? Tsawon lokaci dai dangin miji ba su samu komai ba. Daga baya sai mahaifiyarta ta ce mata, Zainabata ba a yi wa rayuwar duniya haka, idan mutum ya maka sharri to kai kwari ka saka masa da alkhairi, domin haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ku. Haka wannan 'yan uwan mijinki duk wanda ya zo a masa alherin da ya kamata, ba tare da kin tuna abin da ya faru a baya, sai ke ma Allah ya duba al'amarinki. Wannan shine ƙarshen labarinmu na baiwa Allah Zainabata, wadda ta kwashe kimanin shekara 8 bata yi ko da batan wata ba. Mun gode da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci.